ya ta ga Abdulmuttalib ta ce Abdulmuttalib an haifi ɗan da ba mu taɓa ganin irinsa ba, yana shigowa ɗakin haske iga su ita kanta a shifa'u a waje, ice me ya na ganku a waje, suka ce haske ne ya kuru ya zo ya ɗau annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi je tawafi 7 da shi, ya dawo da nana Amina ice to na ambace shi da suna Muhammadu. A nan Suwaibatul Aslamiya ita kanta ta tafi a guje ta samu Abu Lahab, daman ga gidansa annabi ga gidan Abu Lahab ga gidan wata ɗan Mu'ayyad. Ta zo ta ce an haifi ɗa wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ɗan uwan kai ce daga yau kin tashi daga baiwa ke ma kin zama ya, wanda aka tabbatar za a dinka ma sauƙaƙa masa a duk ranar Litinin saboda wannan abin da yi. Bisa al'ada ta Larabawa idan an haifi ‘ya'yaye akan zo bakin Ka'aba kowa da jinjirinsa ya zo su taru. Mutane sukan zo daga garuruwa su zo su ɗauke su shayar da su. To daga Bani Bakar bin Sa'adi an sami Halimatu Sa'adiyya ta to tare da mijinta Abu Kabasha. Duk wanda iso zai ɗau jinjiri sai a ce wannan mahaifinsa ya rasu, bai ban masa komai ba sai baiwa guda ɗaya barka da 'yan dabbobi, sai a tsallake aka dinka 'ya'yansa dadi da ƙuraishin aka dinka ibansu. Ta zo ta sami Abu Kabasha ta ce yanzu ma tafi ba mu ɗau kowane jinjiri ba, to mu ɗau wannan marayan mana, mai yiwa Allah ya sa mana albarka a sakamakon ɗaukansa da muka yi. Abu Kabasha ya ce to mu ɗauka, suka ɗau annabi sallallahu alaihi wasallam ta to da goyon wata yarinya ana ce mata Shima'u, ta rungume annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi wannan ƙauye na Bani Sa'ad bin Bakr. Suna zuwa Allah iska wata albarka, awakinta da suka dawo ma biha sha'ilun wala ajfa, albarka farko nonon da suke tatsa a ɗan kasko ran wanda aka tatsa ya fi duk wanda ake tatsa na kwanaki, wanda suka sha har maƙota aka kai. Ta ce lalle mun ɗauko waladun mubarakun, mun ɗauko ɗan albarka. Ta zama da tana shayar da annabi a ɓangaren dama, tana shayar da shi ma a ɓangaren hagu. Allah isa albarka inda duk yaro yake girma a wata guda, annaba a kwana guda yake wannan girma. Sau da haka ina shekara 4 daidai yake da 'yan shekara 10 zuwa 15. Rannan suka ce Halima ba mu shi mu je wajen kiwo da shi. Ta ce to ku tafi. Suka tafi wajen kiwo, suka dinga hawa bishiyu, suna hawa duwatsu, suna ta tsalle-tsalle. Annabi sa bakin wata bishiya ina zaune, kurin sai ga wasu mutane sun taho da fararen kaya. Ba a ga asar safar a tare da su ba, domin ba wanda ya ga kafarsu da suke taka su dai kurin an ga ɗaya ya ce wannan ne, sai ce yi shi ne. Ɗaya zauna ɓangaren damansa, ɗaya ɓangaren hagun ɗinsa. Sai suka cire masa riga, suka ga sun ɗauko wata ɗasta wata tasa da ruwan zanzan a ciki sun aji. Wani maharbi ina kan bishiya sai suka ga an ɗauko wuƙa, yara su ba su ga fuskokin mutane ba, amma suka ɗauko wuƙa sun ɗora a ƙirjinsa, suka ga sun tsarka ƙirjin. Yara suna gani sai suka fita a guji, sai suka cikin unguwa. Kafin su zo sun cire zuciya, sun cire abin da za su cire. Annabi ya ce ni dai na ga an cire wani abu sun yar, sun ɗau wani abu kuma sun buga su tauta na Muhammadu Rasulullah a zuciya, sun kuma buga masa a kafaɗarsa. Suka kaɗi ɗora hannunsa Jibrilu ita, sai ga shi kamar ɗinkin ƙwarya a ƙirjinsa. Suka samu rigarsa, sai kurin aka neme su aka rasa. Maharbin nan isa ko ina ganin abin al'ajabi da mamaki. Sai ga Nana Sadiya, Halimatu Sadiya
da mijinta Abu Kabasha da jama'a na unguwa sun taho a guje. Suna zuwa Halimatu Sa'diya ta rukunkume shi ta ce Muhammad aka ce an yanka kai, ce ni ba yanka na aka yi ba yanka ka aka yi ba. Sai maharbi ce duk wannan lamarin wannan a ido na aka yi, da zuwansu da kece ƙirjinsa da suka yi da abin da suka fitar da ƙirjinsa duk ba abin da ban gani ba. Ta saka kuka, Abu Kabasha ya saka kuka. Aka ce to yaya shawara ta yanki? Ta ce kar wani abu izo ya samu wannan yaro, ga shi maraya, ya kamata Abu Kabasha mu ɗau yaron nan mu mayar wa da mahaifiyarsa shi. So da haka suka ɗau Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam suka tafi da shi garin Makka. Suna zuwa Halimatu Sa'diya ta zo ta karɓe shi, ce to ga abin da ya wakana, ga abin da ya wakana. Gida kowa sai kuka iki, an kai kowa shayarwa, ina can amma shi ga wannan abu ya same shi an da shi. Ta je ta samu Abdul Muttalib ta gaya masa, ya ce to a kirawo su Abu Talib, duk aka kirawo musu. Ya ce to me abin yi? Sai Abdul Muttalib ya ce to ki ɗauke shi ki tafi da shi can dangin ku a Madina, ki je da mu ba su gan shi ba, a nuna shi a can. Aka tanadi raƙuma guda biyu, ɗaya Ummu Aiman al-Habashiyya ta hau kai, ɗaya kuma Nana Amina ta hau ta runguma Annabi. Suka bi ƙawafil wanda za su Madina suka tafi. Suka je Madina, zaman su a Madina a nan Bani Najjar shekara 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ɗan shekara 6 sai mahaifiyarsa Allah ya karbe ta. Aka zo nan Abuwa'i, wannan makabarta ta Hajjun, aka binne shi, aka binne ta kusa da mahaifinsa Abdullahi. Sau da haka bayan wasu kwanaki ƙawafil za su taho, aka ba su Annabi da Ummu Aiman al-Habashiyya su taho.